kuma talakawa yanzu mun yi laushi ai tambaye ba wanku nawa ne kwanan shinkafa sai ga miki yanzu ba ta wurin miki ba lalla za ka mun haka mun wa baka sallan tan dalla sai mun daina bane miki shiru wallahi ita ce a Fatima Sanu Allah sarki Allah ita ce Allah ya sa kin gane fuskar ta zan yi man tonna murye rigar taka gado mai atacciya ta zan yi man taka okay Allah ba mu sa a lal a few inches later daman ka ga rayuwar nan dai tayi zafi sai an kai yanzu na hakura na soke girman kan nan yanzu ya za a yi da Allah ko ni ko talakan ne zan je da shi yi laushi ke kuma talakawan yanzu mun yi laushi ai tambaye ba wanku nawa ne kwanan shinkafa sai ga miki yanzu ba ta wurin miki ba lalla za ka mun haka mun wa baka sallan tan dalla sai kuma ba biya ina fama da wahala wa yake ta wani mata ba ki daina bi na ba samu bane ba mun daina bane mun shiru ba tsoro bane ba mun kasa bane kun shiru mun ja baya ne cuta ba mutuwa bane kuma ne